na ɗaya ku ba wani musu da rikici a tsakaninku, ku koya ma mutane addini. Wannan ƙasar akwai mazhab a cikinta, ku koya mutane akhdari, ku koya musu yadda ake sallah. ɗazun nan aka kama wani kaset, wani yana bayani wai yadda ake rama sallah in mutum ya zo ya samu ana tarawihi kuma bai sallar isha'i ba, ya bi su a tarawihin su, in an ƙara raka'a biyu sai ya zauna kai da ya sal irin da ya doji wannan shirmen wannan shirme ne ba. Ku sani fa duk malamin da bai karantar da kai fiqihu a littattafan fiqihu sanannu ba, al-ma'ruf al-mashhura, to kakka bi fiqihun shi, kada ka bi fiqihun shi, na gaya maka. Sai littattafan fiqihu mashhurai wanda aka tabbatar da su, aka yarda da mutanen, su kaɗai za ka bi. Saboda haka wanda ya zo ana asham, ana tarawi bai yi isha'i ba, je gefe ya isha'i shi bayan ya kare sallar isha'i shi, domin shi farilla yake yi, su kuma nafila suke yi. Mai farilla bai bin mai nafila, mai farilla bai bin mai nafila, amma mai nafila yana iya bin mai farilla, wannan aka ce ana iya yi. Sannan in sallah ta bambanta kuma ba a yi. Amma ji wani har wani handasa suke yi ma fiqihu, wai ka zauna in sun sallame ka sallame ka jira sai sun kawo wannan raka'a biyu sai ka bi su, sai sun wannan experiment da suke wai shi abun mamaki ma wai kakka sallame tunda isha'i raka'a nawa ce? 4. saboda haka in sun sallame bayan biyun nan kai kakka sallame ka jira su, sai ya sake shi. Wato ka gane akwai wani fatara da aka samu, akwai wani zamani da aka samu ɗalibai nake kiransu har yanzu, ɗalibanmu sun samu fili ne ba kowa ba ilimi, kuma ilimi ya gaba da shi kenan suka dinga cusa wani irin mugun fikihu a cikin al'umma. To amma insha Allah yanzu lokacin ya zo ya karshe, kowa ya gane cewa fikihu fa a cikin littattafan fikihu ake samun shi, kuma mutane sun ɗauki littattafan fikihu suna karantawa. Saboda haka su yi hankali da addinin su. In kun ga walahu dinu wasiba, addini faɗin nan na Allah ne, shi kuma Allah ya riga ya gaya mana, wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Dole sai an bi magabata ke cewa ga yanda ake sallah, ga yanda ake azumi, ga mai bata azumi, ga mai gyara kaza, magabata. Kuma alhamdulillah mun gode Allah da rahaman shi da jinkan shi da tausayin mu, sai kawo mana mazhab da aka ɗauko shi daga garin Madina, Darul Hijra, wanda yake kuma babu bid'a a ciki kamar yadda malamai suka ba da shaida. Saboda haka mu rike wannan mazhabin, mu gyara sallan mu gyara azumin mu gyara halayen mu gaba daya, sannan kuma mafi muhimmanci mu haɗa kanmu. Allah ya ba mu ikon yin haka. Amin.